wadata daga kwanciyar hankali ga menene ga menene kaman kowa su ma su ji dadin haka mun yi shekara 50 shekara 50 in ka bada incin kai ai kuma ka shafa ma mutun lafiya ko ba haka bane ga shekara 50 muna da incin kanmu malam kuma ban ma iya mai komi ma biya ko menene zaka yi sai an ce maka kai ba haka bane haka zaka yi shi wannan incin kai ne ko dai wayo ne takarda ka banka ba mu ga maganan namu mai sauki ne to in gaskiya ne abinda nake so zan yi a kasata kai naka kasalka imina wa a kasata al'umman kasa na su ne suke da abinci ni shugabanci an kasani su suke da dabaran cewa a sa ko a fidda shine incin kai amma ba kamar yanda muke zaune yanzu zamanin wannan ta Afrika zamani wannan ga arzikin ka ana fidda shi kowane safe sai abin nan ka mika maka a ajewa zaka yi mu duba ragon ka mu baka haka ake amma ba kai zaka dauka ka ba mu ba mu yayi kamata mu cire mu baka naka to waɗannan abubuwa sune kawai yanzu wannan kuwa abun lokaci ne wuce yake komin dadewa wuce yake a daure wando kawai kowa ne ne yazo kasal mu yazo mana da wani zancin banza zanci za mu kore ka kai tafiyar ka kasal mu kuma abinda muke so a kasal mu shi za mu muna da incin kan namu don mun shiga wato a cikin kungiyoyi na hada kai na dan na Afrika tamu mu mun ka je Lagos mun kai wannan takardun tare da mariga ya sai ni kunshe muna yaro a lokacin abinda ya kai mu hada kan namu na Afrika ta yamma akan tattalin arziki da social kuma da wannan culture da muke yi ne kamar abin da muke yi anan abin da ya tara ku anan yau sati ko na goma shi mu hada kanmu mu Afrika ne amma mu hada kanmu kokari abin nan ya tabbata shekara 30 in ku a ciki yayi hanyar kulta daya kilometer daya ba mu yi ba akan dai wannan wato hada kan namu na Afrika ta yamma na tattalin arzikin Afrika ta yamma kilometer daya na kulta ba mu yi ba kilometer daya na lantarki ba mu yi ba wane irin tattalin arziki abin zaman mu kenan zaman mu ba zaman banza bane an ka je an ka samo takardu daga turawa takardar nan me yayi ta kuwa a kutsa a cikin wato zaman namu wasu irin abubuwa a ciki maganganun banza an yi kaza a yi kaza an yi kaza a yi kaza su samu dai su daure mu to ai dai abinda mun kai a kasar mu wannan na constitution ta mu ce namu ne ra'ayin mu ne abun mu ne amma tun da yake an kawo abun waje an sa a ciki daga can sai an ka ce a ai Muhammadu ya yi laifi ba haka ya kamata ya yi ba ga yanda zai yi yo wannan ya yi mu mun ka kai kanmu in ta ishe mu ban ma fita muna nan muna bi yan uwanmu waɗanda sun ka ɗauka ma kansu sun ka je can suna koke-kokensu sun ka haɗu da waɗanda suke nema daman akwai wasu abubuwa banda akwai abubuwa hakan nan ka san zaman namu na duniya kowa ne ne ya ce zai yi zakara zai haɗu da banza ya hakanan ne su duka kuwa ya kawo irin nashi kaɗan-kaɗan a haɗa dai Muhammadu ya yi kaza a lokaci kaza ni ma ya yi mun kaza kaza to wannan duka banza ne mu Niger independence gare mu kuma abin da yake gera mu shi ne mu ce yi waɗannan kuma duk abin da kuke jin nan a bar su su yi shi duniya ai ba nan kaɗai ta tsaya ba ko ina ma ai ƙofofi ne ina ruwan Allah
igiya bi mun kai daura ma baka mu wancan ya cire mu kamun wancan suje su yawon su ko ina inda suke su igiya kan igiyan nan dai in ta cire shi kenan ai akwai wata mu dai muna da wata sai dai su su rasa wata don ka ga problem din namu duk abin da kuke jin nan ƙarya ne babu komai a ciki biya dai sharri hasada ƙarya shine an ka tara daman ƙasa in yace zai yi aikin man fetur ka san akwai magana sai an daure yanda nake ga ma yan uwan mu shekarun jiya ina biye ina yawo ina cewa mutanen jifa mun ba ku amanan arzikin mu na arewa na ƙasar Niger amanal meye kunnen ku idon ku hankulan ku ku maida daga can kowane ne kun ka gani zai kawo mana wani abu a gaya mana da wuri a yi masa magani kada su bata mana abun a yau da mutanen cana muke aiki da su muke aiki kowa ko gida ka gan su ka san su ko ba haka bane yawwa in kaga wani ba irin kaga ba haka bane ka gaya mana da wuri a san wani in kaga ba irin su bane ka gaya mana mu tambaye shi me yake wajen nan kun ya zo nya mai mu ai magana da shi menene nan ya tsaya nya mai mu yi magana a can nan ba gurin sa a mai da hankali a sa kunne a sa ido a mai da hankali duk abin da kun ka gani ba daidai ba ne a faɗi mu samu labari da wuri a yi masa magani muna so mu ga man namu mu yi amfani da shi man da za mu sha yanzu nan man da zai tafi teku waɗannan biyu hanya su ne abunmu ne namu ne na ƴan ƙasar Niger babu wani zai sa harshensa a ciki kuma ban na ga yanda za su yi su hana mu kowa iya da nashi mu ma a bar mu samu namu in laifi ne su rufe nasu mana kowa iya buga ƙirji da abun ai kowane ne kaga iya buga ƙirji don iya da abun a hannu ne mu ma wata rana za mu buga ƙirji ai amma a yau ɗin mu mai da hankali ba wasa ba wasa ko ɗaya a kula a duba wasa siyasan cacal baki mu aje ta mu duba siyasan tattalin arziki na ƙasa tattalin al'umma ta ƙasa yaranmu jikokinmu abinda gaba za ta yi tun yanzu mu kafa in ba mu kafa shi ba yanzu baya kafuwa ne in mun kai wasa wani abin nan irin da yake gabanmu yanzu ya ci kubce mana to kafin mu maido shi mu maida shi yayi wuya yayi wuya to tun yanzu ne yayi kamata mu yi maida hankali duka wannan abun ya komo mana namu ne mu aikata shi a hankali mu haɗa kanmu kowane ne idonsa da hankalinsa da kunninsa ya koma can in Allah ya sa wata safiya sai labari amma mun kai wasa da waɗannan abubuwa bubu Niger ta yi kaza wannan ɗin mun wuce shi da ne ake wannan yau ya ta wuce abin da ke gera ƙasarka ka yi shi duk abin da ke gera ƙasarka shi za ka yi ba wanda zai kawo maka an baka da ƙarya ne sai a ce an yi su ko kobo ba su kawo maka ba a tuna jama'a wata shekara sun ka ce yunwa ya shiga ƙasarmu ko ba haka ba ne an ka yi tattalin kuɗi miliyar wajen 50 an ka samu don a taimaka ma Niger a kan wannan kokuwan na rashin cimaka miliyar 50 jama'a ai har zuwa yau da muna nan muna ci a cikinsa in gaskiya ne abin kun san nawa an ka bamu
miliyar uku malam miliyar uku sun ka ba mu da ton 2008 inda da akwai yinwa a kasar da a rayu dai to ga abin da sun kai mana wannan cin amanan bai isa ba kuma me kake so a gindin su baka nema ma kanka ka tsaya gobe kuma irin wannan abin ya zo maka shine kada ka yarda da kowa ka yarda da kanka kawai babu wani magana yau wanda yake turawa su za su ci da mu su za su yi mana wani abu bayan shekara 50 in kuma sun kace za su yi mana wani abu bai basa iya su yi mana inda ana ya shekara 50 a sake mana muna ba a yi yanda muke son arzikin haka suke son shi fiye da mu kayan ka samu ɗakin ka na laka mai kyau da abin ɗan lantarki guda a ciki ya ishe ka su ku sai abubuwa kaman haka da abubuwa yau ina kuɗin da za su samu haka don shi ne maganan a maida hankali mu kula da kanmu mu yarda da kanmu mu yarda da Allah mu futa shi kenan mun yarda da Allah mun yarda da kanmu za mu yi aiki akan kasarmu ya tashi ya tsaya ya zama babban kasa kaman kasar kowa daman Allah da ya kawo mu duniya ai don mu kokuwa ne ba don mu kwanta bane ai don mu yi aiki ne don ka dor iya son mu don shi ya mana haka iya son mu don mu kula da kanmu don mutum Allah ya bashi duka ya bashi komi da komi to jama'a ni ga nan zan tsaya kuma in ji tambayoyin naku